Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mu na fitila, inda muke cigaba da karanta muku littafin mu mai suna Sakatariyata, wanda Azizat Azi ta wallafa. Idan masu sauraron mu na biye da mu kuma za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji cewa Rayyan ya ɗau ɗamarar koya wa Farida son sa, musamman da ya gane bata da wani tsayayyen saurayi. To ina za ta yi saurayi bayan masifar ta kaɗai ya isa ya sa samarin su dinga gudun ta. Yanzu kuma za mu ci gaba. Isowarsa kenan cikin gidan a gajiye, kai tsaye ɗakin sa ya wuce don ya san Dadi baya nan, ballantana ya je ya gaida shi. Yana shiga ya danna SHS zuwa main kitchen, lemon tea in 10 minutes ya faɗi tare da zama ya fara cire socks ɗin shi. Daga nan ya cire gaba ɗaya kayan jikin sa sannan ya shiga toilet. Adama ta zo haurawa ɗauke da tea ɗin. Najib ta haɗu da Afra da ke shirin haurawa sama. Ta duƙar da kai ta gaishe ta. Afra ta amsa a gatsune. Yaya Najib zaki kaiwa? Adama ta amsa da kawo zan kai masa. Ta karɓi tray ɗin daga hannun Adama ta ci gaba da hawa stairs ɗin tana tafiya. Ƙarar takalminta na bada sautin ƙas ƙas ƙas. Tana jin ƙarar ruwa a banɗaki a lokacin da ta ajiye masa tea ɗin ɗakin kamar za ta fita, sai kuma ta samu kujera ta zauna tana jiran sa. Kusan minti 5 sai gashi ya fito ɗaure da towel yana faman goge gashin sa. Da ɗan ƙaramin towel ya ganta ta ƙura masa ido. What the fuck? Me kike yi a ɗakina? Ya daka mata tsawa. A daburce ta fara kame-kame. Get out! Ya daka mata tsawa. Ba shiri ta fita da gudu don ta san halinsa sarai. Sai da ya shirya cikin farar riga da wando baƙi 3/4 sannan ya buɗe laptop ɗinsa yana dubawa wani aiki da Joseph, sabon sakataren sa, ya turo masa. Yana dubawa yana sisin tea ɗin shi. A hankali, ba laifi Joseph ya yi ƙoƙari, da alama ya san aikinsa. Don tun da ya fara masa aiki bai samu kuskure ɗaya cikin ayyukan da yake mashi ba. Sai dai da saura, tunda dudu sati 2 da Joseph ɗin ya fara masa aiki kenan. A hankali soyayyar Rayyan da Aisha Farida ta fara nisa, domin har ya je Jos ya gaida Ummi. Farida ba magana nake miki ba. Ummi dan Allah ki haƙura da wannan zancen, zan dai dinga zuwa musu akai-akai yanzu tunda na gama bautar ƙasa. Kin sani sarai har yau Alhaji Musa ne yake ɗaurawa laifi akan na raba ki da dangin babanki. Sun fi ni iko da ke Farida. Ni kan Ummi ki yi haƙuri, ba zan je ba, albarkacin inda nake zuwa musu dama kuma ta rasu shikenan. Ni yadda kike so Farida, Ummi ta faɗi tare da barin ɗakin. Ita ta rasa dalilin da zai sa da sai yanzu Baffa Musa zai takura wai ta koma wajensa da zama. Ita yaushe ma za ta juri zafin Kano, balle uwa uba rashin kunyan yaransa. Dama dalilin inda ke kai ta Kano, kuma tunda bata nan kowa ya riƙe kansa. Da wannan tunani ta janyo fos ɗinta tana ƙirga kuɗin da ke ciki a karo na 5 kenan tun safiyar yau. Sosai Ummi ta nuna ɓacin ranta akan kiran zuwa Kano da ta yi. Ko gaisuwar ta yau da safe bata amsa ba. Nanna, dan Allah ki ce wa Ummi ta bar ni nayi zamana a nan, wallahi ba jin daɗin zaman Kano nake yi ba. Nanna da ke shan kunu da ƙosai ta ce, kin dai san da daɗewa umminki ta yi alƙawarin za ki koma Kano da zarar kin gama makarantar ki. Alhaji Musa da kanshi ya kira ta jiya yake cewa ya ji shiru. Ke idan ba ke ba ma, saurayinki ba ɗan Kano ba ne? Idan kika je can sai ku saisaita kanku. Kin ga ba sai an sha wahala ba, daga nan sai dai mu je bikin ki can Kano. Ta turo baki tana faɗin, Allah dama kun gaji da ni. Ni dai ba zancen Kano ba. Wato sai ki kira baffan naki ki gaya mishi ai. Farida ta zumbura baki ta fice a ɗakin. Cikin kwana
kwana 5 ta gama shirin ta tsaf. Ba wai tana son zuwa Kano bane, sai dai tunda abinda Ummi ke so kenan dole ta yi shi. Ranar Asabar ta wuce Kanon tsabaragen haushi, ko kiran Baffa Musa ma bata yi ba, balantana ta sanar masa da zuwanta. A ƙofar gida ta haɗu da su Kamal, yaran Baffa suna wasa. Da gudu suka zo suka tare ta, sannan suka taya ta ɗaukan kayanta. Da sallama ta shigo tana ƙarewa cikin gidan kallo, wanda ya sha sabon fenti, da alama dai saboda bikin Hajara da Salima da za a yi ne. Baba Sabuwa ta fara gani, wanda ihun yara ya sa ta fito daga kicin. Duk cikin matan Baffa Musa ita Farida ke ɗan gani da mutunci, saboda ita ce uwar gida, kuma ba laifi tana da kirki. Oyoyo mutanen Jos, sannu da zuwa. Gyalenta ta saƙala a jikin igiyar shanya tana faɗin, fatan mun same ku lafiya. Lafiya lau, ya su Ummin naku? Daga kicin take amsa mata da lafiya. Sai faman buɗe tukwane take tana neman abinda za ta sa a baki. Baba Sabuwa, ni kam har yanzu ba ku bar baƙar al'adar ku ba, a ce abincin rana sai ƙarfe 3? Da yanzu nake son ɗaurawa ai. Farida ta dubi wayarta tana faɗin, a ƙarfe 1? Sai da dare Baffa ya sa aka kira ta. A falon shi ta same shi yana cin abincin dare. Bayan ya mata barka da hanya ya fara bayani. Amina ta ce baki fara aiki ba, don haka zan sa Yakubu ya nema miki aiki a kamfanin da yake aiki. Ko za a dace ke ma ki samu, kafin nan kuma ki ce wa yaron da ke neman ki ya turo, saboda mu san da gaske yake yi. Kin dai ga yanzu shirin auren ƙannenki ake yi, zuwa ƙarshen shekara ke ma a yi naki. To masu sauraro, a nan za mu ja labulen shirin, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da sauraron wannan shiri namu, tashar mu mai albarka na 5LMS YouTube channel, domin ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu kamar fina-finan Hausa masu dogon zango da ma masu gajeren zango, da littattafan soyayya, da na hikayoyi, da na yaƙe-yaƙe, da dai sauransu. Sai ku shiga ku yi liking, ku yi comment, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.